Baby, ina wuni. Barka da yau. No, baby kake saurare. Ina ga ƙyale banza. Baki sanni ba. Wato ni nan da ka gane ne celebrity ne ni. Bari in ɗan tsokar na yi soyayya da Ashwariya. Na zauna da sarauniyar Ingila. Cardi B, yarinya tata. Nicki Minaj. Kai gaba ɗai ni lamura na ban yin su Najeriya. Ban lamura na Najeriya. Dole kale shi ai hauka ne yake kurum. Baby look, ai ke san ni da ke mun yi maka ma. Kin ga na soyayya da ɗiyar Buhari. Na soyayya da ɗiyar Atiku. Na soyayya da ɗiyar Tinubu. Anan da kike ganna an gehen soyayya na lema masha rukan shi. Ku dakata. Kun zo kuna wani tsami kun dame ni da surutu har mutum biyu. Kun taɓa ganin an auri namiji biyu? Ko kun taɓa ganin an yi soyayya da namiji biyu? Kuna Gare mu za a harawa. Dakata. To na ji. Duk cikin ku duk wanda yake son yin soyayya. Ko ba haka kuke so? Zan ba ku wani assignment zan ce ko in ce wani abu zan ba ku. Duk wanda ya ce. Kwakwalwar ga ta na yadda da ita. Duk wanda ta iya soyayya. Wallahi na yadda da ita. Farallan alwala guda nawa ne? Farallan alwala ina ganin 43. Hey, what happened? Haji banza. Sha. Shi da sa aka cewa ku tai ku nemi ilimi jahili. Ba shi na tambaye ka ba kaifa farallan alwala. Abinda an ƙwara 52. Kun san wani abu? Din na fahimci jahilai ku. Abu yana bakwai. Ku kai shi da Allah kuma matsa ku bani waje. Ni wallahi kun ma kai. Baba. Kai muna yawa wallahi. Makaranta zan koma. Wallahi da nan. Gidan su mallala wali. Wallahi ni ma can ni. Wallahi can ni. Yanzu waga in banda nahi akwai kuɗi amma babu karatu. Mi na irin waga ta walakanta ni.